nake son faɗa daban kuma sai na faɗi wani abin daban. Gaskiya. Ga abokina zai taya ki hira. Ni na da wani aikin da nake so zan je ni. Bin shi zaki? Sunana Tinu. Mu je shan shayi. To mu je. Ba kyauta maka ba su bashi ba. Kai ma'aikacin mu ne na ba a rubuce ba. Ka kwato kudaden mu daga hannun yan jagaliya da suka karɓi bashi. Ba sa ragewa da kaɗan da kaɗan. Ka ceci bankin mu. Yanzu kuma waye? Abdullah. Bashi ya karba da takardun ƙarya. Da aka nemi ya biya shine yake mana barazana. A ina zan same shi? Babban yayin Abdullah ya karba kaya kuma ya ke biya. Kai Abdullah, ku kwaci kudaden daga hannunsa ku shege shi. A ganin ki nan ne adireshin da ya baki? Eh nan ne. Kai, wai ba ta adireshin nan wajen? Ka je da lamarin. Yana ina. Yana jiran ki a fadar tarihi. Yana jira na a can? Na gode. Barka. Yay. Wayo na kamu. Wato da ka gani shi da kai fecewar ka ko? Ni din? Kawai dai ina cikin ujila ne lokutan da kike gani na. Dama akwai wani abin da nake so ne. Na yi magana da kai. To shikenan, ba gani ba? Faɗi. Dama. Ina ji. Ba kowa nan face ke ni waɗannan bishiyoyin tsohuwar fada sai kuma wannan hayakin da ya game nan wajen shi ma zai washe. Idan ka tsitsiye ni kamar haka ai. To zaki je ki shirya ni in ya so shekara mai zuwa sai ki dawo? Gaskiya ka yi abin dariya sosai. Abin dariya? Shin za mu yi magana yayin da muke shan shayi? Ni fa daga kallon mutum zan iya gaya masa halayensa. Oh, da gaske? To ina jinki. Kai injiniyan na'ura ne. Me? Kana da taushi. Ya sunanki? Sunana Amrita. Suna mai daɗi. Na gode. Wannan fuskar tawa ta karu da mutane. Ni ba injiniyan na'ura bane. Ko kusa da haka ma. Ni injiniyan larura ne. A kowace rana idan ban saburbuɗi wani adadi na mutane ba to bana iya bacci. Ba yi na bane. Allah ne ya halice ni haka. Siffata aka san aiki na ne. Ba mutumin kirki bane ni. Mutanen banza ba sa faɗan gaskiya haka. Ya zan yi wannan tarabu da ni ne. Gaya min me tunaninka a kaina kuwa? Ba wata matsala gaya min. Gaskiya ke zazzafa ce. Da a cikin dan fa haka kiba to ina mai tabbatar miki da cewa ba magana. Na san me yasa kake magana haka, amma ka sani idanu ba sa ƙarya. So kake na tafi. Haka kika ce ba? To za shiga. Idan har na sake ganin ki, sai na yi abin da ya fi haka. Kai me kake kokarin yi ne kuma me kaje kai? Kamar wani na damki cibiyar lantarki? निगाहों से तुम पल पल मुझको देखो ना, अपनी अदाओं का जादू यूं मुझ पे फेंको ना। पागल हो तुम कोई या हो दीवाना, यकी करूं या करूं ना। आशिक हो तुम कोई या हो परवाना, यकी करूं या करूं ना। डिस्टर्ब ना कर मुझको घड़ी घड़ी। डिस्टर्ब करूंगी मैं डे एंड नाइट। टेंशन ना दे मुझको घड़ी घड़ी। टेंशन दूंगी मैं तुमको एनी टाइम।
कोई होटल ना किराए का। मेरे से लड़की तुमको जाने जाना, कभी मिलेगी कहीं ना। मुझ पे तुम अपने डोरे डाले यूं ना, मुश्किल है मुझको फंसाना। डिस्टर्ब ना कर मुझको घड़ी घड़ी। डिस्टर्ब करूंगी मैं डे एंड नाइट। टेंशन ना दे मुझको घड़ी घड़ी। टेंशन दूंगी मैं तुमको एनी टाइम। पूरा पश्चिम का कभी मेल हुआ होगा ना, दिल का ये खेल मुझसे हुआ कभी होगा ना। दुनिया है गोल क्या ये तुमने सुना, हाँ हो जाएगी तेरी ना। दुनिया से मुझको क्या है लेना देना, ना ही रहेगी मेरी ना। डिस्टर्ब ना कर मुझको घड़ी घड़ी। डिस्टर्ब करूंगी मैं डे एंड नाइट। टेंशन ना दे मुझको घड़ी घड़ी। टेंशन दूंगी मैं तुमको एनी टाइम। Ka jaba da lalitar ka ringa sawa ta gaba. Na gode. Dan wa Abdul, ka turo mi kake yi? Ba rayuwa a nan. Ka karɓa kuɗin banki baka biya ba, idan ka biya zan Ba zan biya ba. Kar ka yi magana haka, ina saurin fusata. Wannan batu ne na kuɗi. Mu sasanta tsanake ko? Kai